gaskiya za a yi da wannan to ban kowa bai koma ka a ta na addu'a da zai ina hadari dan ku tsaya ni ka shi ko mutu da ba dai kun ga da tsaro da hannu da hannu da ka ku to hado hade wani kun ga hadari billahi la ilaha illa huwa in tafutu Allah shi bai ba albarka ina da ka ka ni ko komi da ayyan ina tun da buwa uban ka sheko kai ma ta ku mutu wallahi ba ka mutu a tsaya don ka fara wani wasu wata ba wanda zai wani shida isayin ka nan tsayanin haka ne kan kaka koma ta yafi ko'ina ko'ina haka da ta kai na kai shi kawai ya baje shi jama'a a cikin damban gasa ya tattakura mai hankaraba ya yi kwance-kwance ya ɗirka mashi wannan hannun sai dai muka gashi ta saba ma hankaraba kama na gaina ta ja baya na ja baya ashe muhammad shaguwa alabo ashe dambe yake kallo yake ta ji madari-dari da ai ba hankaraba sai da muka ji shi kasa a hudun tunga ya rubuta mashi wannan hannu bai kama da tabariya sai da muka gashi kasa baka sai subhanallahi a hudun tunga kayi banna da yawa amma a cikin filin dambe shi kuma ba hago shaguwa alabo ya riga ya ci kasa mutum ba ana shi kyautar baci dana a gaba wacce za ta biyo baya suka fi dambazan lahiya kuma dauka ke haɗawa amma da da Allah a gwaurin cinta a gaba Yarima da alama ba shi yarima adama ina maganar nan da ya ma magana ne ta Hausawa ina maganar nan na gode ma mai anguwa na gode okay ka baka dan mata shine fa to kuma muna cikin dauke da dambe sai ga wani damban ya ƙara faɗowa amma shi wannan kam ci gaban damban gasa ne na naira wani na buga kuɗi har naira 200,000 tsakanin mutum shida kamar yadda muka nisa hausa a baya to yanzu ga damban tsakanin baki da fari wato tsakanin ɗan da shagon Ali Ganin Bello shagon Ali Ganin Bello baki da gajeren wando ɗan yalan su kido yalo da yalan wando a cikinsa a kuma ci gaban dambe na 200,000 a gashi na kallon kallo ba san ba fito ba sai ta kare shi dai wannan dambe da kuke gani mace ce da ciki ba sa abin da ta haifa ba kowa na ji da kanshi kowa ya yarda da kanshi kowa ya yarda da kanshi cikin dambe hutuwa cikin dambe hutuwa da Allah rabu da shi ne dambe ne da Allah shago Ali Ganin Bello da shi ne da iya da Allah dan yalan su kido rabu da shi da Allah shago Ali Ganin Bello da dan yalan su kido nan da ake sauraron ka mai sai ko shago Ali Ganin Bello da dan yalan su kido kuna da minti ɗaya kowa na harin kowa Allah shi kyauta wallahi ga mai gida can zaune karko wallahi ga suwan boye nan zaune ko uba
shagwa daga nan da hanyar lansu kada ku manta kuna kallon wannan shahararriyar dambe daga jihar Kaduna kuma tashar dambe ta dambe zalla la ilaha illallah ali shagon ali minti biyu an haɗu an ƙara haɗuwa wa ya zama lai ɗan yallan sikido shagowa da kanan bello shagowa da kanan bello ɗan yallan sikido shagowa da kanan bello ɗan yallan sikido shagowa da kanan bello ɗan yallan sikido shagowa da kanan bello shagon alƙalin ya ga ku da kuma ina ruwanka Haji ya karfi an haɗu shagon Ali Kanan Bello an ce a sha ruwa kuma aiki an yi turmi na farko aka ce a sha ruwa kuma aiki to an dawo a turmi na biyu an dawo a turmi na biyu tsakanin ɗayalan sikido da ɓangaren kudu da kuma shagon Ali Kanan Bello gashi na ana kallon kallo tsakanin shagon Ali Kanan Bello da ɗan yalan sikido. Gaskiya wanda dambin ba na kuɗi ba ne don kullala yaushe mai kowa a gudu ya faɗi. Sai an kawo da wallahi aka samu kuɗi. Wallahi dambe sai an waɗi. Kuna ta ba mu shi ne sa ko ta lalace. Shagon Ali Kanan Bello dambe zalla ya dambe zalla ya kan madauka da ya ana ga muku cewa wannan dambe ce ta kudi dambe ce ta kudi mutum shida tsabar kudi hadara 200,000 ka gane abin da nake nuna ba su sarakuna duk wanda ya taka dambe cikin su sai dai a kashe shi akwai da yalan skido daga bangaren wallahi babu mai tsoron dambe cikin su da bagon garkuwan adabu daga bangaren kudu shagon Ali Kanan Bello daga bangaren arewa dan bici daga bangaren arewa sai kuma audun tunga na ga dangane da Ali Kanan Bello Kano babu kyau da kuma sannan yana cin kuma garkuwancin da yana ima audun tunga bangaren gudu ma kar da la'i ka taho to a ce dai Ali Kanan Bello nan na ta gudun ya rusa ma garkuwa bagwa da fanu ya fadi warwas bici cikin dambe yake da dogon magaji ba za a tsaya ba za a cuce doki za mu wuce in lokaci ya tsaye zan faɗa muku ga dan yalan a wuce saboda ba zaɓi ba shagon Ali Kanan Bello in Ali Kanan Bello ne sai dai a yi bala'i amma yana tahowa amma ba sarki haka ba kai mana hankuri gida ubawa kaka yanku wai yana wasu kan lalace to kana nan kwanci da haka aka yi ka zo ka kwanta ka dambe ba abin da ba halinka ba sai ya iska ka yabi da kana nan kwanci kai ta ku dambe tsakanin da Allah aka yi sanda to haka aka yi ya gudu shi dan dambe ka koma ana ta mata kashi ana ta taburza ana ta taburza da kanin yalan su duk cikin ku babu wanda ka jira ko a takan ya za ku zo kuna defend kai yaron ka autan mamman defender kai waye uwar babaka na ce wasu uwar babaka kai to wani kana yana dambe kana zaki buwan ɗin ka so ne ko ɗan yi kuka kada ɗan dambe kada ɗan kallon da ya sai duk in yi sake jin
ana haduwa ana wa haduwa mara kyau ana haduwa mara kyau da abokin ka canza hannu wani aina to a tsaya sha ruwa a dakata yanzu kun kawo da bambo yanzu ta kari ko uba shi dogo bala'i da kun san kowa a dogo a rastali roman rai an dawo a turmi na uku tsakanin yayyanar skido kana da ɗan zuwa da wallahi billahi la ilaha illa huwa kai kai da hankalin ka kai Allah kana da yaron da komai ka da takin da ba shi wannan aiki ne kai da sai ka rike mutum aiko ko ga yaro na kawo a mutu kanin shagwa da garin da yayyanar skido turmi na uku gani na dawo kuma turmi na ƙarshe ko dai a yi nasara ko a yi rashin nasara kuma a raba point uku hudu biyar shida bakwai takwas na sani kun yi minti daya saura minti biyu ina maka yayyanar skido shagwa da garin dando na san ka a kana bugun iska wannan skido ina matsafin nan na kudu ya za ku bari yana bugun iska ina kan mayo ta hau masu yanzu da hannu Allah ina ba kai ɗan biki ka na damuwanka da kai ya ina na taɓa na mutu ya kai ga makon yalo wuta da mu yake saura miti da wuta yalo na gode muna bugun iska Allah ce sama iska da huska ina da kai lai saura miti guda wallahi da ba a san kowa da bane wani ayyankan wallahi ayyankan abin musana wallahi abin musana wallahi abin musana saura samsaka za su tsaya 642 ina ganin ga autonomy tana bacci yau Allah shi aka lahiya auta to lokaci yayi kowa ya samu point guda guda shida kun ka hara wannan dambe ta kare turmi uku ba wanda ya nasara tsakaninsu don haka an raba point tsakanin kudu da arewa tsakanin shi da yanar sudo da kuma shakwa da ganin bello ku biyo mu don gani wace dabbace a gaba dambe zalla ya gama dauka da yadawa cikin ko Allah to masu kallon mu an dai zabge alƙalin wasa ba an karraba alƙali ya baje ba an karraba alƙalin wasa kai ƙasa an rabge alƙalin wasa ya Allah kyauta ba an karraba sai da maka alƙalin wasa ƙas Allah su kyauta ga ta ana lalabo alƙalin wasa shiru kake ji alƙalin wasa Badaru ya ji hannu yau kam Allah shi kyauta wannan tana faruwa ko ina to jama'a wannan da madai ta tsakanin garkuwar cido da alƙalin bello da alamu na nuna cewa ba za ta yi ba a yau juma'a watakila sai ta kwana sakamakon matsaltsalu da ke ta faruwa
kafin dai a so mai ita wannan dambe wato ko mu ce kafin a fara shi wannan dambe alƙalin wasa ba an karba sai na buga shi ƙasa ya ji hannu kaɗan aka taɓa shi bayan nan kuma ana ƙoƙarin ci gaba da shi wannan wasa kuma sai abubuwa suka taso daga bayan fili tsakanin shi Musa Bahago da kuma ainihin Bahago mai maciji to gashi nan dai ana ta tabirza tsakanin su mu kam da mazan layi akan mu dauka da yadawa amma da Allah da haka ku biyo mu idan mai kowa mai komai ya kai mu goban mu ga yadda al'amarin zai kasance kada ku manta wannan dambe na zo muku daga jihar Kaduna Dikko a gidan dambe dan Tambuwal inda mu kuma dambe zalla muke dauka mai yada amma da Allah assalamu alaikum wa rahmatullah